Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, barkamu da wannan lokaci. Akwai wasu ayyuka a yau da gobe idan mutum yana aikata su to ba zai taɓa yin talauci ba, kullum zai zamanto mai wadatar zuci kuma Allah ba zai hana shi abin da zai rayu ba. Na farko shi ne mutum ko da yaushe ya ringa sawa a cikin zuciyar shi da a cikin ƙwaƙwalwar shi cewa Allah shi ne mai azurtawa ba bawa ba, Allah shi ne mai yi ba wani bawa ba. Idan ka sa wa zuciyarka cewa Allah fa shi ne mai badawa kuma shi ne mai hanawa, ɗan adam wasila ne, to za ka kasance ko da yaushe a cikin hali na wato ba za ka kasance wanda baka da shi ba, Allah Ubangiji zai azurta ka ɗin. Kamar yadda muka sani shi arziki ba wai kuɗi ba, arziki yakan kasance abin hannu ɗin kuma zai iya kasancewa ba abin hannu ba. Wani arzikin ibada ne, wani arzikin nagari ne, wani arzikin abubuwa da yawa za su iya zamantowa arziki gare ka, ba wai sai kana da kuɗi wai a hannunka ko a aljihunka ko a account ɗinka ba. Abu na biyu, yawan godiya wa Ubangiji. Kamar yadda muka sani, la in shakartum la azidannakum. Idan kuka yi godiya ni kuma zan ƙara muku, wannan faɗin Ubangiji ne. To mutum mai yawan godiya tabbas ba zai kasance cikin hali na rashi ba. Abu na gaba, yawan yin alwala. Kamar yadda muka sani alwala tana ɗaya daga cikin abubuwan da suke sanyawa mutum ya zamanto mai tsarki, yawwa. To yawan yin alwala hakan yana nuna cewa kana cikin tsarki kenan. To sheɗan ba zai kusance ka ba, wannan kuma zai sanya Ubangiji da mala'iku su kasance suna tare da kai kuma kai ma kana tare da su. Haka nan wajen cin abinci ka zamanto kana da alwala, shi ma yakan sa mutum ya zamanto mai arziki ɗin. Abu na gaba, sadaka. Sadaka kamar yadda muka sani Hausawa suka ce maganin masifa. Sadaka takan sanyawa Allah Ubangiji ya dawo, in ka bada ɗaya Allah ya dawo maka da 10 ko Allah ya dawo maka da 100. Abu na gaba, shara ko in ce tsaftace gida da share gida. Ko da yaushe mutum ya zamanto gidan shi a tsaftace, hakan yana nuna cewa yana tare da kenan baya tare da sheɗanu, yana tare da mala'iku. Ita tsafta kamar yadda muka sani ai kauda abin da yake da mara kyau ne, ya zamanto guri yayi fes, ya zamanto kenan babu najasa kuma babu ƙazanta. To wannan yakan zamanto ya sa guri ya zamanto kenan akwai mala'iku a gurin, babu sheɗanu. Ita ƙazanta ai sheɗan take kawowa, shara, datti sheɗan yake kawowa guri. To in babu sheɗan kuma menene, mala'ika ne. To yawan tsaftace gida, ko da yaushe gidanka, kayanka, jikinka komai naka zamanto da tsafta, babu najasa, babu datti, yakan sanya ka zamanto mai arziki. Abu na gaba, tashi da sassafe. Wato idan ka tashi da safe bayan sallar asuba, ana so ka kasance idonka biyu tsakanin tulu'ul fajr da tulu'ush shams. A wannan tsakanin ka kasance idonka biyu, to kuma zai zamanto daga nan baka yi bacci ba, ka tashi ka fita nema, ka tashi ka tafi wani ayyukanka. In mace ce ta gida ta tashi ta tafi wani ayyukanta, ta yi wani ayyukanta. In namiji ne kuma ya tashi ya fita ya bazama nema. To wannan yakan sanya mutum ya zamanto mai arziki. Abu na gaba, mutum ya zamanto maƙoci na gari ga maƙocin shi. Ya zamanto maƙocinka zai yi alfahari da kai ko kuma zai bada wata shaida mai kyau a kanka na cewa kai mutumin kirki ne, to wannan ma yana janyo maka arziki. Kwanciya da kaya masu kyau. Kwanciya da kaya mai kyau ba da datti ba. Misali yanzu ka je gaba ɗayan rana ka yi aiki, ka gaji ka dawo, to da daddare ana so ka tsaftace jikinka, ka sa kaya masu kyau, ka kwanta da kaya mai kyau. Abu na gaba, yanke farce ranar Juma'a, shi ma yana janyo wa mutum arziki. Abu na gaba, cinye abincin da aka rage a kwano. Yanzu mutum ya zo ya zauna, za mu ga wasu suna da wannan ɗabi'ar, musamman Hausawa, kuma ba abu ne mai kyau ba, ba burgewa ba ce ba. Sai a zubo abinci, in aka zubo sai a bar kamar bai fi cokali ɗaya ba a cikin kwano. Wannan ba al'ada ba ce ba mai kyau. Ni ban ma ga wannan al'ada ba sai gurin malam Bahaushe gaskiya, ko kaɗan ba abu ne mai kyau ba. Duk da wasu kamar Larabawa ma suna da shi, wannan ya ma fi ƙarfin cokali ɗaya. Za ka ga abinci ne ma ƙila wanda mutum guda wani zai iya ci, za a zubo shi ne dama tun usuli a babban faranti ya yi yawa, sai kuma a bar shi da yawa nan ma wani mutum guda zai iya. To wannan duk kun ga ya zamanto almubazzaranci kenan, kuma Allah ya ce su masu almubazzaranci ƴan uwan sheɗan ne. Wannan aya ce muke da ita. To ba abu ne mai kyau ba. Ana so in ka zubo abinci da farko ka zubo ma daidai bakinka. In ka zubo daidai bakinka kuma sai ka zo ka cinye shi har ƙarshen sa, kar ka bar wani abu ya zamanto an zubar, an yi almubazzaranci. Sai